Jama'a assalamu alaikum. Masu kallon mu da masu sauraron mu sunana Shehu Isa Tudun wanda dan kare mai kamfanin taimako daga Allah da Tara Habala Ministry da ke nan karamar hukumar Tudun wanda dan kare. Kofar shiga ta tashar motar Tudun wanda dan kare inda ake hawo ta sa. Kamar da kuke gani wani kamfanin namu yana da magunguna kala-kala wanda suka hada zan fara kan sanyi. Yana da maganin sanyi, in Allah da sanyin nan sanyi mai fitar da barin ruwa, sanyi mai hana sa sauran inzali, sanyi mai sa abubuwa kamar kuran rake a jikin mutum, sanyi mai sa bayan ka ya gage ko sanyi mai sa kafafuwa su dake ko kuma mutum kasance ba iya tafiya ba kwata. Mun zo da magani ingantacce wanda idan Allah da idan muka baka zaka je kai amfani da wannan magani ka tafasa shi ka sha tsawon kwana 6 ko 7. Dole ne ka tafasa shi ka sha ba da ko wasu mutum shi magani da wanda sai ka sha da matarka. Wanda ya dauki maganin sanyi ya baka ya ce ka je ka sha matarka ba ta sha ba ƙarya ne. In dai ya baka sha ya ce wannan magani ne ka je ka sha ƙarya ne. Amma duk maganin sanyi ana so mutum ya gama da sha da matarsa. Sannan idan mu koma bangaren saduwa da iyali, mutane da ma suna ta samun rauni wajen harkar wara shi ma sanyi ne ke haifar da wannan shi ke rike ainihin jijiyar da za ta baka damar kai sanda iyalinka cikin kwanciyar nutsuwa da kwanciyar hankali. Saboda haka mun zo da ingantaccen maganin da shi kuma ana sha ne da zuma. Za ka ɗauki maganin ka zuba a cikin zuma ko da lita ɗaya ne. Kullum da safe za ka yi cokali biyu da safe, cokali biyu da rana, cokali biyu da dare. Sannan kuma akwai wanda za ka ɗauke shi ka tafasa shi ma ka sha shi na tsawon sati, amma kai da matar. Abin da ya sa muke cewa mutum ya ɗauki maganin mai tafasa a sha shi da matarsa abu ɗaya ne zuwa mata sun fi mu ɗauko sanyi domin su da suke zuwa gidan biki, gidan gaisuwa, gidan ta'aziyya da sauran wasu wurare daban-daban wanda in suka je kai tsaye suke tsuna su yi ba tare da su share banɗakin ko su yi wasu abubuwa. To a yanda suke ɗauko ainihin wannan matsala ta sanyi wanda idan mutum sai zo sadu da su nan da za ta kama sai bai je mai sanyi ke saurin kama namiji saboda baya jini. Saboda haka da zarar ya sa da mace cikin minti 5 wanda sanyi zai gaure cikinsa, wani sashi ƙurarraji, wani sashi wasu abubuwa da bai taɓa ji ba. Kasance ba ga ka ga mata amma ba za ku ji saduwa da juna saboda mai saboda sanyi ya riga cinye don Allah da idan ka zo kamfanin da taimako daga Allah da Tara Habala Ministry da gidan cikin wadda za mu ɗauki magani kuma duk Allah idan ka gwada za ka yi daɗin sa. Sannan mu kuma bangaren basir shi ba cuta ce, daji ne. Wanda ya ce maka basir ba daji da ƙarya ne, shi yana ya danganta da irin abubuwan da muke ci. Misali mu kamar su indomi ne, su taliya da yaji da sauransu, shi ma tana kawo basir. To amma kuma daji ne, yana da cikin abubuwa guda 3 da suke manne da sanyi a jikin ɗan adam. Sai da kamar da ingantaccen maganin sa, shi ana shan maganin basir mu a kunu ko shayi da madara. Basir fa illa ce ba karama ba, domin yakan taimaka wajen akalla hana ɗa namiji daɗin saduwa da iyalinsa. Domin duk mutumin da ya je saduwa da iyalinsa